abubuwan da kusan dole ne sai ka zo ka ɗan yi uzuri akan wasu abubuwa, saboda kullum ba burinmu bane mu kora, ba burinmu bane mu ɗaure, ba burinmu bane mu hana yin abin da ya kamata domin ci gaba. A'a, burinmu ne mu kawo tsafta, burinmu ne mu kawo ci gaba, burinmu ne mu kawo nagarta da mutunci da daraja a ciki. Wannan shine manufar tamu. Don haka duk wanda ya ki ya bi, sai to baya so ya ci gaba bane, baya so ya samu daraja, baya so ya samu wato nagarta da za a ce san barka da shi. Da haka mu burin mu kenan. Don haka mukan yi kokari mu kirawo, mu yi nasiha, mukan yi kokari mu ce a zauna mu yi matsalar, mukan yi kokari mu nuna mutum, wani kuma in ka nuna masa sai ga ya fahimce ka, gaskiya wannan abin da aka yi abu ne da zai kawo ci gaba, kuma gaskiya muna godiya bisa wannan abu da aka yi da shauransu. Wannan shine manufa ita wannan hukuma da jagorancinta da ita kuma kanta ita gwamnati ka cokan ta mai girma gwamna Dr. Abu. Muna da